ratsa zuciya. Duba da idan ya fitar da waka zaka ji ta kaji daɗin ta kuma zaka yi da ita. Haka comment na jin daɗi a kanta. To muna fatan duk wanda yake bibiyar wannan ingantaccen channel mai albarka zai iya mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗin ku na watsa da nufi domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan ingantaccen fasihin mawaƙi wannan a kowane lokaci. Burin shi fadan shi shine ya fitar da dukkan wasu ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya. Wannan ni kaina na san idan ya fitar da ayyuka tabbas masoya da dama suna jin daɗin wannan ayyukan da ke kawo muku. Za ku yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da nufi domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya. Wannan duniya take ganin su, take jin su, take jin daɗin su kuma take mutuƙar alfahari da su. Da fatan duk wanda yake bibiyar wannan ingantacciyar channel ɗin to na tabbata da cewa za ku ji iya mana share ɗin bidiyon musamman zuwa group ɗinku na watsa da nufi domin hakan ya tabbatar da cewa za ku ci gaba da bibiyar wannan channel da kuma za ku ci gaba da bibiyar dukkan wasu abubuwa da suka shafi wannan ingantacciyar channel mai albarka wacce na tabbata da cewa za ku yi daɗin wannan ayyuka da muke kawo muku a cikin ingantacciyar channel din wacce na tabbata da cewa kuna bibiyar ita a kowane lokaci kuma kuna jin daɗin dukkan wasu ayyuka da take kawo kuma kuna alfahari da dukkan wasu bidiyoyi da take kawo muku. Da ku ci gaba da bibiyar wannan ingantacciyar channel din domin hakan ne zai tabbatar da cewa kuna bibiyar dukkan ingantacciyar ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya. Wani idan kuka saurara za ku tabbatar da cewa ayyuka ne wannan aka tsaya aka yi kudan ku kuma na tabbata da cewa wannan channel din ce wacce za ta ci gaba da kawo muku dukkan wasu ayyuka. Ku ci gaba da bibiyar ta kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar like da kuma alamar subscribe domin hakan ne zai tabbatar da cewa ba tabbas kuna bibiyar channel din. Duba da wannan mawaƙi ya performance sosai a shekarar 2023 to tunanin ku me zai iya ba ku a shekarar 2023. Tabbas a shekarar 2023 ya yi performance sosai amma a shekarar 2024 muna nan muna jiran ta tabbas zai yi mutuƙar ƙoƙari wajen ganin ya fito da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa zuciya wanda duniya za ta gansu kuma ta ji daɗin su kuma ta yaba da su. To ku ci gaba da bibiyan mu kuma ku ci gaba da mana lakin da sharing a cikin ingantaccen channel mai albarka wacce fatan mu shi burin mu shine ku ci gaba da danna mana share da commenting da lakin a cikin ingantaccen channel din domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din. Muna ƙara yi muku godiya wajen share ɗin da kuke da lakin da comment domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar dukkan wasu fasihin ayyuka namu masu daɗi masu ratsa zuciya. Tabbas wannan mawaƙi za mu yi sai a cikin manya-manyan mawaƙa wanda suke matuƙar ƙoƙari kuma suke fitar da ayyuka masu daɗi masu ratsa zuciya. Da fatan da muke shi ne ku ci gaba da bibiyar mu.